Sallah. Babu wani abu da musulunci ya bashi mahimmanci bayan tauhidi kamar sallah, wanda manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ƙarfafa kasancewar ta rukuni na biyu daga cikin rukunan addinin musulunci, inda yake cewa an gina musulunci a bisa ginshiƙai guda biyar: shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammadu bawansa ne kuma manzansa ne, da tsayar da sallah kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya nuna muhimmancinta da faɗinsa mafi falalar ayyuka shine sallah akan lokacinta. Hakanan manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa jigon wannan al'amari shine musulunci, ginshiƙinsa kuma shine sallah. Sallah haske ce ga ma'abocinta, kamar yadda take kafara ce ga zunubai. Allah maɗaukakin sarki ya ce, ka tsaye da sallah a gefen rana da wani yanki a cikin dare, hakika kyawawan ayyuka suna tafiyar da munana. Wannan tunatarwa ce ga masu tunatarwa. Hud aya ta 114. Da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, ku bani labari da a ce akwai ƙorama a ƙofar ɗayanku, yana wanka a cikinta a kowace rana sau 5, shin wani abu zai ragu na datti a jikinsa? Sai suka ce babu wani dattin da zai ragu. Sai manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce, haka nan misalin salloli 5 suke, Allah yana goge zunubai da su. Kuma sallah sababi ce muhimmiya wajen shiga aljanna. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce wa Rabi'a ɗan Ka'ab yayin da ya roƙe shi zama tare da shi aljanna, sai ya ce da shi, ka taimaka mini akan hakan da yawan sujjada, wato sallah kenan. Ma'anar lafazin sallah a wurin malaman larabci shine addu'a. A wurin malaman addini kuwa sallah ita ce bauta wa Allah da keɓantattun maganganu da ayyuka waɗanda ake buɗe su da kabbara a rufe su da sallama. Yin salloli 5 wajibi ne akan dukkanin musulmi baligi mai hankali, namiji ne ko mace, saboda faɗin Allah maɗaukakin sarki, ku tsayar da sallah ku ba da zakka, ku yi ruku'u tare da masu ruku'u. Al-Baqara aya ta 43. Da faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi lokacin da aka tambaye shi akan musulunci, sai ya ce shi ne salloli 5 a cikin yini da dare. Sai mai tambayar ya ce, shin akwai wasu daban a kaina ban da su? Sai manzon Allah ya ce, a'a, sai dai ka yi nafila, kamar yadda wajibcinta ya tabbata da ijma'in al'umma. Saboda kwaɗayin musulunci akan sallah ya umarci a koya wa yara ƙanana. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi yana cewa, ku umarci 'ya'yanku da sallah suna 'yan shekaru 7, ku dake su a kanta idan sun kai shekara 10. Hakanan saboda sauƙin musulunci da rangwamansa bai umarci kafiri ba da rama abin da ya wuce shi na salloli kafin ya musulunta, saboda musulunci yana goge abin da yake gabaninsa. Wanda ya bar sallah saboda bai yarda da wajibcinta ba, malamai sun ce in jahili ne sai a sanar da shi. In ya ci gaba da musun wajibcinta, to ya zama kafiri mai ƙaryata Allah da manzansa da ijma'in malaman musulunci. Wanda ko ya bar sallah saboda kasala, to shi ma kafiri ne akan magana mafi rinjaye daga maganganun malamai. Don haka wajibi ne akan shugaba ya kira shi zuwa ga yin sallah, ya bijirar masa da tuba har tsawon kwana 3. Idan ya tuba shi kenan, in kuwa bai tuba ba, shugaba ya kashe shi a matsayin kafiri wanda ya yi ridda. Saboda faɗin manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, alƙawarin da yake tsakaninmu da su ita ce sallah, duk wanda ya barta haƙiƙa ya kafirta. Da faɗinsa tsakanin mutum da shirka da kafirci shine barin sallah.